Assalamu alaikum jama'a, mun zo muku da wani sabon tsari yadda za ku samu Indiya Hausa tsafta ba tare kun bai ba. To dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin fina-finan. Insha Allah za mu ci gaba da ɗora muku fina-finai kama daga Fassarar Sultan, Al-Husaini, Fikira da dai sauransu insha Allah. Saboda a yanzu dai kowa ya san YouTube sun hana a sa bidiyo Indiya Hausa a cikin group. Saboda haka ne 'yan uwa mun ɓullo muku da wannan hanya ta yadda za ku samu dama ku kalli Indiya Hausa kyauta ba tare da kun biya ba. 'Yan uwa kuma insha Allah duk waɗanda ba su da application Mega, insha Allah muna shiri muna gyara yadda za ku zan saukowa ba tare da kun shiga application Mega ba, yadda za ku zan saukowa ta Google Chrome ba tare da kun sha wahala ba. Saboda 'yan uwa kowa ya san dai a wannan hali yake sun kawo matsala da wajen ɗora Indiya Hausa. Wajen ɗora Indiya Hausa. Kuma za mu ajiye lambar mu ga mai buƙata wanda bai gane ba sai tuntuɓe mu ta WhatsApp sai mu kwatanta mai yadda zai iya sauko wannan bidiyo namu insha Allah. Saboda kwanan nan 'yan uwa za mu kawo muku zafafan fina-finai masu ƙayatarwa, masu ban sha'awa kun dai gane. Saboda haka 'yan uwa ko 'yar uwa, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin fina-finai na Indiya Hausa. Kuma link na wannan bidiyo za mu ajiye shi ne a ƙasan comment. Kuma idan kuka shiga comment abinda ba ku gane ba za ku iya yi mana, mu kuma in Allah ya yarda za mu kusanta muku yadda za ku sauko wannan bidiyo namu na Indiya Hausa. In wadda kun sani namu ba sai ake ba, kyauta muke ɗorawa. Kawai mu dai abinda muke so ku kalla ku yi mana subscribe kana ku tura wa 'yan uwa wasu kalla shikenan, shine muke buƙata. Saboda haka za mu je kawo muku sabbin Indiya Hausa kyauta ba tare da kun biya ba. Saboda haka 'yan uwa sai mun haɗe a shiri na gaba. Alherin da ake wannan wata Allah ka sada mu da shi, shirin ake wannan wata Allah ka kare mu da shi. Allah ka karɓi ibadunmu 'yan uwa a huta lafiya. Ni ne naku